kuka na faɗi maka nuna, ni da sanki nake kwana na tashi biyar girma. Kukan kurciya jawabi yake ga mai nutsuwa, duk mai kyau wanda yake sanki ya zama wawa. Duk masoyin mai san Fatima baya yin kewa, inda ka rike ta ko'ina ka wuce kowa. Ba abinda nake so wanda ya kai uwar kowa, yar Annabi ce takinta kaga kai gaggawa. Yau Madiya mai mukamin kure matsayi, wanda ka bari ta babu tamkar diyar mai. Kin kure girma daga kanki babu wanda mai matsayi, Annabin ma yayi nuni rike ki da cikar koyi.